Dakarun sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasara wajen kama kasurguman 'yan bindiga a ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Buba ne ya tabbatar da kama manyan 'yan ta'addan a arewacin Najeriya. Ya ce an kama shugabannin 'yan ta'adda guda biyu da suka haɗa da Hamisu Sale da Abubakar Muhammad. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa sojoji sun kama manyan shugabannin 'yan ta'adda guda uku tare da wasu 269 cikin mako guda. A cikin wannan adadi an kashe 'yan ta'adda 212 a cikin wannan lokaci kawai, a lokacin da dakarun ke yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa mai magana da yawun rundunar tsaro Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan. Sojoji sun ceto waɗanda aka sace. Jaridar The Guardian ta bayyana cewa hedkwatar tsaro ta bayyana cewa a arewa ta tsakiya da arewa maso yamma an kubutar da mutane 152 da aka sace. Manjo Janar Buba ya ce an kama shugabannin 'yan ta'adda guda biyu da aka gano, wato Hamisu Sale wanda aka fi sani da Master da Abubakar Muhammad a arewa ta tsakiya. 'Yan bindiga na taimakawa sojoji. Hedkwatar tsaro ta bayyana cewa 'yan ta'adda biyu da aka kama suna ba da haɗin kai tare da samar da muhimman bayanai game da tsarin ayyukansu. Manjo Janar Buba ya ce an kama wani babban shugaba kuma shahararren ɗan ta'adda mai suna Bako Wurgi a yankin arewa maso yamma. Sannan ya ƙara da cewa a cikin makon nan dakarun sojojin sun kashe 'yan ta'adda 212 tare da kama mutane 272 a lokacin da ake bitar.